Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tashi ta mai albarka. Labarin da zamu kawo muku a yau shine labarin Maryamu. Ku kasance tare da mu don jin wata turka-turka aka shirya a cikin wannan labari. Maryamu ta kasance ya guda ɗaya tilo a gurin Alhaji Sale. Alhaji Sale babban attajiri ne wanda kowa ya san da shi, sanannen ɗan kasuwa. Alhaji Sale babban ɗan kasuwa ne mai kasuwanci tsakanin ƙasa da ƙasa. Yau yana Dubai, gobe yana London, jibi yana Afghanistan da sauran ƙasashen duniya, Larabawa da Turawa. Babu inda Alhaji Sale bai zaga ba. Alhaji Sale ya kasance yana da mata guda ɗaya tilo wacce yake matuƙar so a rayuwa kamar ransa. Sunanta Maryamu. Alhaji Sale ya so Maryam sosai fiye da rayuwarsa, amma sai dai kash Allah bai rubuto za su yi tsawon rayuwa tare ba. Bayan sun yi aure da shekara biyu, sai Allah ya sa Maryamu ta samu juna biyu. Alhaji Sale ya yi matuƙar farin ciki inda ya ji kamar ya ɗauki Maryamu ya goya. Farin cikinsa bai ɓuya ba, ya yi kyaututtuka marasa adadi kama daga makota, 'yan uwa da abokan arziki. Babu wanda Alhaji Sale bai kyautatawa ba. Bayan kimanin watanni 7 ne ya rage saura wata 2 Maryamu ta haihu. Alhaji Sale ya ɗauke ta suka tafi can ƙasar Ingila domin a can yake so Maryamu ta sauka. Bayan da suka shafe watanni 2 ne a ƙasar Ingila, Maryamu ta kamu da ciwon naƙuda. Sun yi ƙoƙari sosai wurin zuwa asibiti da wuri. Haka likitoci sun yi ƙoƙari sosai da ganin sun ceci Maryamu da abin da yake cikinta. Amma sai dai kash duk ƙoƙarin likitoci ya tashi a banza, tunda sun ceci ɗan cikinta ne, amma Maryamu ta riga mu gidan gaskiya. Alhaji Sale ya yi kuka sosai inda cikin rashin ƙwarin gwiwa ya ɗauko gawar matarsa da 'yarsa suka dawo ƙasa Najeriya. Bayan sun dawo ne aka yi mata dukkan abin da ya kamata a yi mata na sutura, aka kai ta makwancinta. Alhaji Sale ya shiga mummunan yanayi inda har ya so ya taɓa kasuwancinsa sakamakon rasuwar matarsa. Amma da ke Alhaji Sale mutum ne mai ilimi mai sanin ya kamata, a wannan lokaci iliminsa ya mai amfani saboda ya yi dangana ya miƙa Ubangiji lamarinsa inda ya dawo hayyacinsa. Bayan wani lokaci Alhaji Sale ya mayarwa da 'yarsa suna Maryamu, tsohuwar matarsa da ta mutu, wato mahaifiyar Maryama. Alhaji Sale ya yanke cewa ba zai ƙara yin aure ba tunda matarsa ta rasu. Haka ya ɗauko 'yan aiki kala-kala don kula da Maryama, mata da maza. Maryama ta samu dukkanin gata na mahaifiya ne kawai bata samu ba, amma kai baka ce mata ya rashin uwa ba. Kasancewar Alhaji Sale ya tsaya tsayin daka don ganin ya bawa Maryama dukkan wani farin ciki na rayuwa. Haka Maryama ta taso tun tana 'yar ƙarama cikin kulawa da tarairaya a koda yaushe daga mahaifinta da sauran masu kula da ita. Maryama ta samu gata ta kowace fuska, babu irin gatan da Maryamu bata samu ba. Bayan Maryama ta kai lokacin da za a sa ta a makaranta, Alhaji Sale ya ɗauke ta ya kai ta makaranta kurkusa inda zai dinga zuwa da kansa yana ɗauko 'yarsa. A haka kwance tashi ba wuya, Maryamu ta kai lokacin da za ta gama secondary school. Bayan Maryamu ta yi karatun secondary school ne, sai Alhaji Sale ya fara tunanin wace makaranta ya kamata ya kai 'yarsa domin ta ci gaba. Abokan Alhaji Sale sun ba shi shawara sosai akan ya tura 'yar tasa ƙasar waje. Har wani abokinsa mai suna Alhaji Mati yake cewa ya ba shi ita ya tura su tare da ɗansa ƙasar Cairo domin su je su karatunsu a can. Amma kasancewar Alhaji Sale baya so ya nisa da 'yarsa, hakan ta sa sam Alhaji Sale ya ki amincewa. Bayan dukkan shawarwarin da Alhaji Sale ya karɓa daga gurin abokansa, ya yanke shawarar ya bar ƙasa nan ƙasa Najeriya ta karatu saboda baya son ya nesa da ita. Alhaji Sale ya ɗauki 'yarsa Maryamu ya tura ta wata makaranta mai suna Worldwide University. Makarantar Worldwide University makaranta ce ta manyan 'ya'yan masu kuɗi attajirai wanda sai ɗan wani da wani, sai 'ya'yan shugabanni waɗanda ba a so su yi nesa. Wannan makaranta ta yi fice sosai, kasancewa duk wanda ka gani a cikin wannan makaranta to tabbas babansa wani gwaska ne a ƙasar nan. Bayan Maryamu ta tsinci kanta a cikin wannan makaranta ne, sai sabuwar rayuwa ta fara. Ta haɗu da ƙawaye da abokai daban-daban kala-kala waɗanda ba a taɓa tsammanin haɗuwarta da su ba. Aboki na farko da Maryamu ta fara yi a cikin wannan makaranta shine James. James ya kasance babansa babban gunki ne. Kasancewar babansa babban ɗan siyasa ne mai suna Sanato Audu Makama. Shi dai Audu Makama ba musulmi bane, Kiristan ne wanda ya fito daga kudancin Najeriya. Bayan Maryamu sun shafa wani lokaci tare da James, suna mutunci sosai inda baka tunani. Kwatsam wata rana Maryamu tana falo ta sauko daga sama tana shirin za ta fita ta tafi makaranta. Hon ɗin mota ta ji alamun za a shigo. Ta leƙa ta windo inda ta hango motar James ɗan gidan Sanato Audu Makama. Hango motar shi da ta yi tana ƙoƙarin shigowa haraban gidan, ya sa Maryam ta yi sauri ta nufo ƙofan fitowa da gudu domin ta ra abokin nata. Da yake gidan babba ne, kafin Maryam ta kai ta fito
har shi James ya karso cikin harabar gidan. A daidai lokacin James yake buɗe motarsa don fitowa daga ciki, ita kuma Maryam a daidai lokacin ta karso bakin motar da ta rungume shi da ƙarfi tare da yi mai sanin da zuwa da nuna mai matuƙar farin ciki da ganin sa a gidansu. Daga can gefe Alhaji Sale ne zaune da wani abokin shi. Alhaji Sale da ke cin gefe yana hanga abin da yake faruwa, ya yi matuƙar mamaki sosai kasancewa bai taɓa ganin hakan a tare da yarsa ba. A cikin zuciyarsa kuma ya ji zafin abin sosai, amma kasancewar soyayyar da yake wa yarsa ba zai sa ya nuna mata ɓacin ransa ba, sai ya danne, yi murmushi kawai da kai, ya ci gaba da hira da abokinsa wanda suke zaune. Daga kai James ya yi tare da cewa good morning daddy. Alhaji Sale ya ɗago kai tare da mai morning, how are you my son? James bai mayar da wata amsa ba. Maryamu ta ja shi, zo mu tafi, daddy sai na dawo, Maryamu ta faɗa. Bayan James ya juya motan shi ne a cikin haraban gidan, sun juya sun fita. Kai wasu makaranta ke da wuya. Bayan James ya je inda suke faka mota ya ajiye motan shi, Maryamu tana fitowa daga mota sai ji ta daga bayanta an ce good morning. Cikin mamaki Maryamu ta juya bayanta don ganin wane ne yake mata sallama haka. Tana juyawa ta ga wani farin bature. Maryamu ta yi mamaki sosai, amma mamakinta bai hana ta maimai da gamsuwar da ya mata ba. Ta ce hello, good morning. Babban abin da ya ba wa Maryamu mamaki ko shine a cikin wannan makaranta wannan bature bai taba kula kowa ba, kasancewa ya kasance dan ambasadar kasan Ingila wanda yake nan Najeriya mai suna Richard Wilson. Wannan matashin bature ya kasance yana rayuwa a makarantar amma baya da ko aboki, kasancewa duka abokansa suna waje. Bai taba kulla alaka da wani bahaushe ko wani yare a cikin wannan makaranta ba, kasancewa ya fi gane alaka da abokansa na waje turawa 'yan uwansa. Wannan dalilin shine abin da ya sa Maryam ta yi mamaki matuƙa, kasancewa ya kula ta a matsayinta na baka kuma 'yan Najeriya. A wani bangaren kuma Maryam ta yi matuƙan farin ciki, kasancewar babu wata mace a cikin makarantar nan da bata marmarin yaushe za ta kula wannan matashin saurayi, amma sai dai ta rasa kowace dama. Shi dai wannan matashin saurayi ya kasance sunan shi Michael, wanda aka fi sani da Michael Richard Wilson. A wannan makaranta idan ka ga Michael yana mu'amala da wani baki, to ce ne wani ne daga cikin lakcarorinsu, amma daga sauran ɗalibai kuwa babu wanda Michael yake mu'amala da shi. Bayan kamar sakanni 30 sai Michael ya karaso inda Maryamu take a bakin mota a tsaye. A cikin ranta cike da mamaki, wannan wani dalili ne ya sa Michael ya kula ta yau. Bayan karasowar Michael ya ɗaga kai sosai ya kalli Maryam ya ce wow, so awesome. Ya yabe ta sosai. Maryam ta ji wani girman kai ya ƙara fasa ta. Dama Maryam yarinya ce mai ji kai. Michael ya tsaya a wurin Maryamu akalla na minti 2 inda suka yi magana a junansu, sannan ya ce ko za mu iya tafiya? Maryamu ta amsa mai. Suka tafi tare. Tuntuni ita Maryam ta mamanta cewa James dan gidan Sanato Audu Makama yana tare da ita. A nan wurin ta bar shi. Shi kam James ya yi tsaye ciki da mamaki. Kai, wannan wani dalili ne ya sa Michael ya zo ya kula Maryamu yau? Ko kaɗan tafiyar da Maryamu ta yi ba ta damu James ba, amma abin da yake matuƙar yawo a zuciyarsa shine menene dalilin da ya sa Michael ya kula Maryam har ya ja ta suka tafi tare. Sun yi tafiya akalla ta minti 5 kafin su je daidai inda ya su rabu, kasancewa da Michael da Maryamu ba department ɗinsu ɗaya ba, haka zalika ba yadda za su ɗauki lecture tare. Bayan Maryamu ta shiga aji ne da kamar minti 5, can an jima sai ga James ya biyo ta. Ina zuwa ya samu wuri ya zauna a kusa da ita. Maryamu, me ya faru? Me Michael yake ce miki? Yake aika mata tambaya. Sai ta murmushi. Me yake damun gani? Na ganka gaba ɗaya a zarazane. James ya ce, dan Allah bar wasa, faɗa min me ya faru? Ban taɓa tunanin cewa Michael zai biyo ki a wannan lokacin ba, saboda bai taɓa kula kowa a makarantar nan ba fa. Amma ya aka yi biyo ki har kuka tafiya tare, ko kun yi shiga cikin mutane tare da ke biji ba? Sai ta yi dariya. Hau, kana mamaki kenan? To jama'a, laifin daɗin ka Arewa, a nan muka muku ƙarshen kashi na 1. Ku biyo mu a kashi na 2. Idan har kuna buƙatar ci gaban wannan labari, to ku danna mana next a comment section. Mun gode. Kada ku manta ku taɓa mana subscribe, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.